Ya manzan Allah, ku dan halage jinjina wa annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi. Assalatu wassalamu alayka ya aminullahi. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi. Assalatu wassalamu alayka ya khairul khalqi indallahi. Maulana Muhammadur Rasulullah. Tsira da amincin Allah sun tabbata ga shiryayye mai shiryarwa Hadi Muhammadu Rasulullahi. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga haske mai haskawa nurin lahi. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga shugaba jagaba Imamul Anbiya'ullahi. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga gagararren da ya gagari kangararru makiya Allah kawiyullahi. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga manzon manzanni gatan mai rauni mai hadisi mai Qur'ani mai bayi da rabba ni mai da mai zamani waye shine Muhammadur Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya abun alfaharin Allah shalelon Allah. Assalatu wassalamu alayka ya sanadin sallah san kafu farilla. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyun Allah halifan Allah. Assalatu wassalamu alayka ya tajallin Allah hakikar Allah. Assalatu wassalamu alayka ya malamin Jibrilu ya mai gidan Bilalu ya gatin Ibrahim Khalilu ya mai gida kai ne madafar Azra'ilu. Jinjina gare ka ya masan sabilu ya abun girmamawa ya abun karamawa ya abun fifitawa ya sirrin suturtawa ya farkon halittawa ya mai sirrin ta da gawa ya mai ceto a ranar tsayuwa ya gatan mala'iku da annabawa makarulul azabi da mursalawa a lafiya shugaban kyawawa mafi kyawun zuciya da fuska ga kyau ga kwarjini yadda kake so haka Allah ya yi ka mai tarata da idanuwa ga dogon fuska jar fata gare shi ga dogon sace dole a sallama maka tsarin ya tsara hakwaran sun jeru a cikin baki mai albarka in yaba mushi saka ce walkiya ake saboda hasken haƙwara masu ɗaukaka wani wal kai hasken ya wuce a misalta maka in ya juya gashi kasu da zai haske ke fita ko kyau gakensa Muhammadu Rasulullahi tunan malaka daga hannu ya tafa wa annabi Muhammadu ya bare bara da masali haske sama uka kai koli mun saka zuciya har fili Salman Shakira Safali ya abin fati sannan ka sirrin zati ya kai ummati ya sayyidi sadati kai ka zo da musulunci ka kau da kafirci ka tabbatar da adalci ka bari mai gida isa shemahi ka shakaratul arwahi dan abu shakira aljahi ba na da siradin lahi sannan ka mai gida abu san bege sararin sama karshen hange fitila ga kaunin sirrin jibge mai san sabil baya kage mai kallo ta baya kuma baya waje sai Muhammadu Rasulullahi kuma da kare kira da shi hukumar Allah sai rashi wa Allah yake wa bayan shi ta jalli da hasken shi ya bibita yi saman halittun shi a halitta babu kamar shi dama mazo asalin shi sirri ne shi da mahalicin shi kuma shi ne taskar shi rama ga al'ummar shi ba saboda girman shi kai sai ke shiga fadar mahalicin shi kuma zo na kan gadon al'arshi to ina mai girma irin nashi kyakkyawa mai kyan dasa shi mai kwantaccen bakin gashi har gadon bayan shi mai talata da idanuwa ne shi ga makiyin da masoyin da kuma makiyin shi gashi dole ya gaishe shi ka tura malaka da Kano ta fa kyakkyawan Muhammadu Rasulullahi. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi sadati ya sayyidu darajati ya ainur rahmati a lafiya sarkin sarakai mai karfafan dawakai mai taguwa da buraka mai sahabbai sadaukai mai karfi da karfin Allah wa zai ja da kai ka shirya masu shirka ka kaura munafukai ka kafa dolar musulunci cikin saukin kai karshen kwanan ruwan daraja ma'aiki sai kai wa san Allah sanin hakika bayan kai shugaban halittun Allah an yi sinema don kai sama don kai kasa don kai duniya don kai lahira don kai duk wanda ya kai da kai ya kai ya wanda baya jiji da kai makaranci hannama ne kai rama ga dukkan talikai labbaka ya mai kyan yanayi ya wanda Allah ya kira shi masoyi ya wanda kowa shi ke yayi ya wanda annabawa da suke koyi ya san Allah buwayi sani jakadan Allah gatan bayi sani saifullahi garkuwan bayi sani ni'matullahi hutun bayi sanu ya san sanin sirrin sanadin samun sa'adar bayi ya kuce Allah mai kuru mai kumsa mai ayoyi sai ka a lafiya zauna a lafiya ta ka a lafiya ya Muhammadu Rasulullahi.